Assalamu alaikum. Wannan bidiyo na shugabanni ne a matsayina na cikakkiyar 'yan Najeriya wanda nake da 'yanci in yi magana in faɗi san raina saboda kuwa da gumina da ɓata lokacina da ƙarfina na je na dangwala na zaɓi mutane ko da ke ni ban zaɓi Buhari ba, ban taɓa zaɓen Buhari ba, ban taɓa san Buhari ba wallahi. Dan ni bana munafurci. Kuma maganan nan da zan yi ba wai na ji wasu suna cewa 'yan fim ba su yi magana ba, wannan maganar su ba za ta sa na yi ba, kawai ra'ayin kaina na yi, na ga ya kamata in fito a matsayina na 'yan Najeriya in kalubalanci abin nan da yake faruwa. Wannan bidiyo na shugabanni ne, Allah Ubangiji ya sa ya kai muku inda nake so a gani, a ga wannan bidiyon. Wannan mulkin kama karyan ya ishe mu haka, wannan renin hankali da renin tunanin ya ishe mu haka. A yi ta kashe mutane ba za a yi magana ba, ran mutane da ran 'ya'yanku duk ba rai ɗaya ba ne, ba wanda ya fi wani a gurin Ubangiji sai wanda ya fi wani tsoronsa. Rai guda ɗaya ne, amma 'ya'yanku idan za su fita kun ba su security, kun ba su tsaro, an haɗa su da bindiga, sai ka ga security sama da mutum 50 a kan ran mutum ɗaya, amma an bar mutane nan talaka ana ta kashe su, an kashe banza. Wannan wani irin mulki ne? Shikenan baka isa ka fito ka yi magana ba sai a ce aje a kama ka. Wai kama wannan an kama ka iyakaci a kashe ka ko? To idan aka kashe ka, kai ma wanda ka sa a kaman a kashe din, kai ma zaka je inda wannan wanda ka sa a kashen ya tafi. Ba wai a duniya zaka dawwama ba. Yau Allah ya ji kan Abba Kyari ina yake, yana cikin ɗanɗana daɗin mulki, Allah ya ɗauki ran abinsa. A mulkin ko da ke gashi nan sakamakon canjin, ga abin da sakamakon canji ya saka mana da shi, ko in ce ya saka muku da shi, don ni ban yi sakamakon canji ba wallahi, ban yi ba saboda me a lokacin sakamakon canji ne aka san wani yunwa, aka kawo talauci mai mugun wahala, mai mugun yawa. Abin da kake siya naira 10 yau bana sai ka siye shi naira 30, an kasa kashi uku, abin kashi uku ake siya a kashi 1. Nan Baba Buhari ya zo yana kuka da idansa akan mai, lokacin an ƙara kuɗin mai ya zama naira 60, yana kuka, ashe cewa yake za ku ci ubanku ne. Yau mai nawa ake siya? Yau ana siyan mai naira 145, sai a wannan corona ne aka sauke mana wani naira 3 ne ko nawa ne aka sauke. In ba kwa so a mutum an kukkulla mutane a cikin gida, in ba da wani interest din shugabanni akan wannan abun ba, wai coronavirus wai ba a so mutane su mutu. Mura ce coronavirus din nan, an killace mutane saboda akwai interest abin da suke so su yi, sun cimma abin su tukunna, shine aka fara sake mutane na kwana 2 kwana 3. Amma ana nan ana kashe mutane, ana ta'addanci a ƙasar jihar Najeriya, a kuma Najeriya ma a arewa. Me muka yi maka Baba Buhari? Me muka yi maka? Ba wanda zaka sakawa da alheri da annoba sai mu yan nan menene arewa. Ka duba yanda ake kashe mutane a jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Maiduguri. Ka duba yanda ake kashe mutane kamar jini. A lokacin sakamakon canji ne aka san yunwa, a lokacin sakamakon canji ne aka san wani kidnappers, a lokacin sakamakon canji ne a je a fyaɗe 'ya'yan mutane da matan mutane da kowa da kowa, kuma an yi banza. Dole mutane su ɗauki doka a hannunsu wallahi, na rantse da girman Allah, a yi fyaɗe, amma 'ya'yanku suna nan kun killace su, nan in shopping za su je sai an tara motoci da bindigu da su ne saboda kar a taɓa su. Ina adalci a nan? An ce mulkin demokuraɗiyya yake ko me ake yi, amma ba dama ka fito ka yi magana sai a kama mutum. Gashi an kama Nastura Ashir, wallahi a sake shi, ashe an san inda za a kama mutum idan ya yi laifi, amma aka bar 'yan ta'adda. Yau sai ka ga bafulatani da bindiga ya je na harbi, wa yake ba shi? Renin hankalin ma ya yi yawa, wannan tunani ba zai ɗauka ba. Wa yake ba bafulatani bindiga da ba za a je a yi bincike a kama su ba? Saboda me? Saboda akwai interest akan wannan abun, ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Yanda in an fito a zagi gwamnati, a je a kama mutum ko kuma a kashe mutum, ashe za a iya kama 'yan ta'adda, amma an bar su. Nan kana tafiya a mulkin Baba Buhari, muka san kana tafiya a wabta wayanka a taka maka wuka in baka bayar ba. Me ya kawo haka? Talauci da abin da za a ci babu, da ukuba da azaba da wulakanci da kaskanci. An mai da mutane dabbobi, sai shekara ya daka ne happy independent din ubanwa. Wallahi mulkin mallaka ake mana a jihar a kasar mu Najeriya, kuma da bambanci. Me yasa ba a zuwa ku da ayi wasu abin sai mu aka rena wayo saboda wato da interest? Nan yan arewa mu muka zaɓi Buhari, ko in ce su suka zaɓi Buhari. Ni yar arewa ce, cikakkiyar arewa, amma ban zaɓi Buhari ba.
kuma ba abin da Buhari zai bani wanda zan ce ni in ba na son mutum ba na san shi, in ina san shi ina san shi. Saboda me? Saboda gudun wannan annoban. Nan Dina Malayi yazo yana faɗan gaskiya, shikenan shi ma aka kwace mai kujeran shi, aka mishi haka aka murɗe aka kwace mishi kujeran shi. Shikenan ba dama mutum ya faɗi magana, ko a tura a kashe mutum, ko kuma a tura a kama mutum, ko kuma in kujera ce da mutum a kwace. Me yasa ba za a yi magana ba? Cewa fa aka yi mulkin demokradiyya yake, ko me ake faɗan wannan abin? Mulki ne na ka faɗi yancinka, amma kana faɗan yanci an ba shugabanni shawara sai a ce a je a kama mutum. Ga 'yan ta'adda nan suna ta'addanci, ba a taɓa zuwa an bincike su an kama su ba. Sai dai a zo a rena mutane hankali, a ce wani an kama wane ne, an kama wane ne. Nan fyaɗe ake wa mutane, an ƙi a yanke hukunci. Wallahi azim mutane za su yanke hukunci da kansu. Misali yanzu a ce ni a yi wa 'ya'yan haba alaji. Wallahi azim gwamnati ta tashi ta san me take yi, ta farka. Ku masu bidiyo kuna cewa a'a ba su san, sun sani, ba abinda ba su sani ba. Wallahi bidiyo idan ka fito kai tari, kafin ma kai ka gani su sun gani. Ce muku akai ba su sani ba, ko kuma ba sa gani? Ba abinda ba sa gani. Har rayuwa ce ta zo mana yanzu ta social media. Wallahi tari in kai kowa manyan nan sun fi kama sanin abin da yake faruwa a social media, kafin ka gani su sun gamawa da shi. Suna sane, renin hankali ne. Magana ce a matsayina na 'yan Najeriya, dole in fito in gaya shugabannin mu halin da muke ciki, duk da san sani. Ubangiji Allah ya wa zulum albarka. Yau da a ce an samu shugabanni irin zulum, wallahi azim, wallahi ba za mu shiga wannan munafurci da guba da kunci da tsoron rayuwa ba. Kana gidanka kana tsoro. An ce a fita a yi noma, an hana mutane komai, an rurrufe boda. An ce a fita a yi noma, a gun noman ma ɗauke mutum ake yi. To ya za ka yi? An kama an kulle ka a gida, an ce kar ka fita, ana coronavirus za ka ɗauka kar ka mutu. Ƙarya ne, ba son mu suke yi ba. Wallahi azim wani abu suke da interest a kai. An taba a kulle mutum, ko ka za ka kulle wallahi sai ka watsa mishi tsaba. In ba haka ba mutuwa zai yi. Amma a bar mu din mu fita mu nema, duk da an tauye mana haƙƙin mu, ba a ba mu abu. Mulki mun zaɓe su, sun zo suna gyara kansu da ƴaƴansu da danginsu da garinsu. Kawai sun zo a bar mu neman ma ba za a bar mu nema ba. An wani kulle mu a cikin gida, ana mana mulkin mallaka, a cewa mun samu yancin kanmu. Babu yancin da aka samu. Don haka muna kira ga shugabanni da duk wanda ya sa a kama da sura 10 a sake shi, kuma a je a samu 'yan ta'adda da suke ta'addanci a yaki da su. Me yasa ba za a cire jami'an tsaron da suka kasa ba? Wai tsaya 'yan majalisu ma kuna da ikon da za ku tuge mana shugaba idan ba zai iya mulkin Najeriya ba. Mulkin Najeriya ba na mutum lagalaga ba ne. Baba, in ba za ka iya ba, Baba Buhari, ban maka rashin kunya ba ka sauka. Idan ba za ka iya ba, ku cire mana shi, ba maso. Sai mun kare tukunna za a san me ake yi, ko kuma kawai a'a mu 'yan arewa ne ba a san mu, sai 'yan kudu, saboda mu kar ku shiga hankalinku.